Kafin ka yi fara soyayya da budurwanka, abin da nake so ka fahimta a nan shi ne, ka fahimci wane irin budurwa ka samu za ka aura. Budurwa ne wanda idan kun yi faɗa da ita, kun daina magana da ita because faɗa is inevitable, faɗa dole ne a soyayya. Me yasa na ce dole? Zo mu zauna zo mu saba in an samu matsala tsakaninka da mace. Za ku ɗauki lokaci ba ku yi faɗa ba akan wani laifi da kake tunanin laifi ne ko kuma ita ka mata laifi. Ku ɗauki amma ku zo wani lokaci ku sulhunta kanku kuma kowa ya gane kuskuren shi a gyara saboda kar a ƙara maimaitawa. You understand? Soyayya yi daɗi a ci gaba da soyayya. So faɗa ba wani abu bane. Yana faruwa. Duk relationship na gaskiya akwai faɗa. Sai dai relationship da ake yaudaran juna. Amma in dai na gaskiya ne za a samu matsala. Za a samu rashin jituwa tsakanin mace da namiji. Wannan dole ne. Is inevitable. Dole yana faruwa. To abin da nake so ka fahimta shine lokacin da kuka samu matsala da ita, kuka samu faɗa da ita shine wa yake saurin bada haƙuri akan cewa ko da yayi laifi ko bai yi laifi ba. Watan shin idan kun yi laifin nan at least kuna iya ajiye wannan faɗan da kuka yi ku fahimci juna? Gaskiya abin da na yi maka nan laifina ne, na yi kuskure da Allah. Ko da bata bada haƙuri ba amma ta canja wannan abun ta admitin cewa kuskure ne kuma kar ta yi wannan abun. Shin tana iya yin haka? Ko kuma irin wanda idan kun yi faɗa da ita ne kawai sai dai a rabu. Ita ba za ta maka magana ba ko ya za a yi sai dai a rabu. To abin da nake so ka fahimta nan shi ne, shi aure abu ne wanda ake yin shi na har abada ba. Abu ne wanda ake yin shi na har abada ba wai yau bane ko gobe wanda za ka yi a rabu gobe har abada ne. So wanda za ka zauna da shi ya kamata ka fahimce shi, shi ma ya fahimce ka. An yi problems, kin min laifi ya kamata a ce ki gane laifinki komai ya wuce an yafe wa juna. Kar ya zamana cewa ke ba za ki bada haƙuri ba. Rashin bada haƙuri shi yake kawo rabuwan aure. Mafi yawanci rabuwan aure. Shi wannan ya ga cewa an masa laifi kuma ba za a bada haƙuri ba, to shi kenan ba zai iya zama da macen da ba ta bada haƙuri ba. To ya kamata ka ringa duba cewa zama ne wanda za a yi na har abada. Ka fahimci wanda za ka zauna da ita. Wanda za ka zauna da ita ya kamata ta zama da cewa ita take da haƙuri. Ko da a ce namiji an ce ka fita kaifin hankali da zurfin tunani, to ita ma ta zama tana da haƙuri. Wanda za ta iya saukar da kanta ta bada haƙuri. Na farko kenan. Na biyu kuma shine macen da bata da godiya. Rashin godiya ba ƙaramin laifi bane a soyayya. Mutum ka je ka yi abu ka sha wahala, ka je ka yi mishi abu ka sha wahala, amma ya dawo ya ɗauka cewa wannan abun ba wani abun kirki bane ma kai, yana nema ya kushe, bata da godiya. To ya kamata ka gane tun a neman ka ne za ka gane cewa wannan wani irin yarinya ne. Yarinya ne mai godiya akan wani abun da ka yi mata ko da kaɗan ne, saboda za ka ji daɗi idan mutum ka bashi abu ko da kaɗan ya yi maka godiya, za ka ce gobe za ka ƙara mishi, za ka mishi abu mai yawa. Amma mutum ka bashi ya yi godiya mai yawa ma ba zai yi godiyan shi ba. To ya kamata ka san wannan very important because abu ne wanda yake cin rai. Misali kana neman yarinya ba ta maka godiya, duk abun da kake ba godiya, kai ma za ka sare, za ka ji jikinka ya mutu. Na huɗu shine mace mai rawan ido. Ka yi hankali da macen da take da rawan ido. Rawan ido is a red flag. Me nake nufi da rawan ido? Kuna soyayya, kuna komai da ita, kun yarda da juna za ku yi aure, kwatsam sai ga wani ya zo sai ta karɓi soyayyan shi. In wannan ya zo ma sai ta karɓi soyayyan shi. In wannan ya zo ta karɓi soyayyan shi. Wato a takaice za ta iya yaudaranka a koyaushe a kowane lokaci. Tana iya karɓan soyayyan mutane, ba ta da aji. Mace mai rawan ido ba ta da aji. Shine gaskiyar lamarin kenan. Ka yi hankali inda zaran ka fahimci tana da rawan ido, to ba ma maganar neman ku ba, a maganar auren ku ma za ta iya maka rawan ido. Because za ta iya rabuwa da kai. In ta samu wani wanda take tunani za ta iya chatting da shi ta fito gidanka ta je ta yi wannan. Ka nemi yarinyar da take da daraja, wanda take da mutunci da aji, wanda ba ta da rawan ido. Yana da kyau sosai. Za ka zo ka bani labari idan ka yi haka. Amma mace mai rawan ido gaskiya mace ne wanda za ta iya yaudaranka a koyaushe, kowane lokaci in ta samu wani
za ta iya yaudaran ka. Ba abun da take tunanin abun da ka yi mata, jimawan da kuka yi, energy da ka ɓata, ba abun da ya shafe ta. Shin yanzu wannan ya fi ka, shi ne za ta iya rabuwa da kai. Na biyar ko na huɗu shine ka ringa fahimtar cewa ka samu yarinyar da ta fi son ka fiye da kake son ta. Wanda ta fi son ka fiye da kake son ta. Me nake nufi? Mace da take son ka za ta yi haƙuri da kai. Mace da take son ka za ta yi maka biyayya. Mace da take son ka za ta girmama ka. Mace da take son ka za ta daraja ka, za ta ji maganarka. Mace da kake so kai za ka yi haƙuri da ita. Mace da kake so ita za ta baka umarni. Mace da kake so ba ta baka girma ba, kai ne kake son ta. Ka fahimci cewa in mace ta fi son ka, to za ka fi jin daɗin zama da ita. Idan kai ka fi son ta kuma za ka sha wahala zama da ita. Shi ne gaskiyar lamarin kenan. So za ta kira ka a waya, za ta ji in ka yi tafiya, in ka je wani wuri, za ta kira ka a waya, ya ka isa lafiya, ka dawo ne, za ta karɓi kayanka. Amma ya zama na cewa ka yi tafiya ba ta damu da kai ba, saboda tana tunanin kai kake son ta. Ka je wani wuri ka sha wahala ba ta kira ka ba, ka yi tafiya ba ta kira ka ba, to ya kake kasancewa? In ka aure ta, ya kake tunanin cewa za ka ji? Na shida shine mace da take missing naka, wanda take missing naka, in ta yi missing naka za ta kira ka, ta ce na yi missing naka. Yes, idan mace ta yi missing naka ne za ta kira ka. Watan ta yi missing naka, take tunaninka shine za ta kira ka. Za ta kira ka ta ji ya kake, ya ta yi missing naka, you understand, kuma ta nuna cewa lalle ta yi missing naka. Yana da kyau mace ta yi missing naka, kuma har ta kira ka. It mean tana son ka fiye da kake son ta. Na sha gaya maka, mace ta so ka fiye da kake son ka, za ka ji daɗin soyayya. In ka kake son ta, sai dai ka yi haƙuri da ita. Shi ne gaskiyar lamarin kenan. Sannan again, na bakwai shine mace da take tausayinka da kunyanka. Tausayi shine mutum yana tausayinka, ba zai ringa baka pressure ka yi kaza ba. Duk abin da ka yi mishi daidai ne. Yana tausaya maka, yana rangwama maka, yana son ka ne. Soyayya ne ya kawo har duk abin da ka mishi shi ba damu. In ba ka mishi ba ma ba zai damu ba, saboda shi son ka yake, bai damu da wani abun duniya ba. In ba ka mishi ma oho, ba zai damu ba, ba zai nuna a fiskan shi ba, ba zai gaya wani ba, saboda tana son ka. Allah ba mu, Allah ba kowa irin wannan mace da take rangwama maka, wanda take tausayinka. In ba ka mata ma ba damuwa, ba ta gaya wani ‘yan uwanta ba, kai dai za ta ce ‘yan uwanta sun tambaye da ce wallahi kana yi mata. Kun fahimce ni? Sannan sai macen da take kishinka. Mace da take kishinka duniya ne. Shi kishi alaman so ne. In mutum yana son ka, yana kishinka. Idan mutum yana son ka, yana kishinka fa, za ta ringa tambayanka, kana magana da wani, kana kaza. Kishi. In mace tana kishinka, sai dai in yayi yawa ne yana zama shirme. In yayi yawa shine za ta takura ka, za ta hana ka magana da kowa. A matsayinka da namiji, mace bai kamata ta hana ka magana da kowa ba. You understand? Saboda Allah ya baka dama ka yi mata 4, amma ita ɗaya ne, namiji ɗaya ne. So kishi, ta nuna kishi abu mai kyau ne. In yayi yawa shirme ne. Shi ne gaskiyar lamarin kenan. Sannan again, mace ya kamata a ce tana damuwa da kai fiye da kake damuwa da ita. In tana damuwa da kai, to za ka ji daɗi, hankalinka zai kwanta. You understand? Kai ma you feel appreciated, you feel cewa lalle wannan yarinya ina ji a jikina ta damu da ni, tana so na, tana ƙaunana. You understand? To ya kamata ka san wannan, very important. Mace da take damuwa da ‘yan uwanka. Su waye ne ‘yan uwanka? Su muhimmin mutane a rayuwanka. Akwai mamanka, akwai antinka, akwai ƙannanka, akwai danginka. Duk ‘yan uwanka ne. Tana damuwa da su, ta je ta gaishe su ko ta ringa tambayan su, because su ne muhimman mutane a rayuwanka. Wallahi tana son ka ne. Ya kamata mace ta ringa damuwa da ‘yan uwanka, saboda in tana damuwa ‘yan uwanka, shine ‘yan uwanka ma za su so ta, za su ce lalle wannan yarinyar ta damu da mu, tana so na. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah ya samu dace. Da Allah duk wanda ya kalli wannan videos din, akwai YouTube channel ina, kawai minti ɗaya zai ga an rubuta subscribe, ya je danna subscribing. Insha Allah videos ina duk zai koma YouTube, sannan kuma da Facebook. Following ina
a link guda biyu ne, ka je ka danna follow kawai na Facebook, insha Allah videos